arewanahia.com. Little Glasses Record. Sahibai da kalibina ke ce muradin raina har abada ba zan manta da ke ba. Iyayen salama gare ki na yau ne za na soke amma samu akwai wani labari na so da kauna ki nuna farin ciki zani yau kuma in samu juyo ki galle ne shin ki zai sani in yau koka wani miki da juna ya ki zo sahi bai da kalimina ki ce muradin raina har abada ba zan manta da ke a dukkanin aiki ka gane dan adam ajiziya iya kawo magana ka sa kwai sha lafaziya ko da kuskure na zuwa ga hafizi ashe zana koka zane dai soyayya ne yawan kayawa iya guda an mafarki ban yi zaton zami rahowa da na baki baki ɗauka ba inda san dai a soyayya ni da ke ce na saba rashin ki ya sanya bugu da zuciya har da rawa wani miki da juna ya ki zo sahi bai da kalimina ki ce muradin raina har abada ba zan manta da ke ba. Zuciya na baki ban koye ba kula a soyayya ba wadda ban nuna ba hakin kaɗawa gizo ga ta kawaye da yawa ban yabe ba wani miki da juna ya ki zo sake mai da kalimina ki ce muradin raina har abada ba zan manta da ke ba kuma ka samu a duniya wata rana zai karewa idan kan rike gaskiya tabbas ba ka tabewa ko da a soyayya in ka rike ba ka kokawa na roƙi Allah sarki ya bani wadda ta take in hutawa sahibai da kalimina ke ce muradin raina har abada ba zan manta da ke ba wani miki da juna ya ki zo sahibai da kalimina ke ce muradin raina har abada ba zan manta da ke ba. Da muke da juna ya ki zo sahibai da kalimina ki ce muradin raina har abada
abada ba zan manta da ke It's the two classes on the mix.